Auta kana congratulations, na zo in taya ka murna. Ashe Murtala A Kabir ya ci zaben nan na kansila. Kwarai kuwa sabon iski. Murtala A Kabir ya samu kansila. Kai Allah sarki Murtala A Kabir. Murtala ya zama kansila. To Allah dai taya shi riko. Amin amin sabon iski. Ai Murtala A Kabir in Allah ya da wannan mulki da shi na san zai yi aikin. Allah ya da Murtala A Kabir zai yi aikin kwarai. Zai taimako ha saboda kaga tun alamu ma tun ya ci mulkin ma mun ga alamun cana taimako. Kwarai kuwa. Wallahi. Murtala ai mu shaida. Kawai jiya ka rantsar da shi ai. Wai jiya ma Alhamis ba. Alhamis aka rantsar da shi. Ni kawai mu tafi mishi fata alkhairi. Allah ya bashi duk abin da yake so duk taimakon da zai a mulkin ga Allah ya sa yi. Amin. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shi ka shirin mai shiri. Amin ya Allah. Ka sai mai salati. To mu mai salati goma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwan lahu kafa uku. Allah ka ba mutane sa'a a wannan mulki. Amin ya Allah. Duk abin da yake so Allah ka bashi. Amin ya Allah. Duk abin da yake da matsala ko na bala'i ko na hatsari. Allah ka kare daga wannan mulki. Amin ya Allah. Ka ba mutane dukkan abin da yake so a wannan mulki. Amin ya Allah. Duk taimakon da yake sai mutane al'umma ta waga kwana Allah ka bashi sa'a Allah ka cika mai gurin da yake da shi cikin zuciyar shi. Allah ka kare mutane dukkan shirin kunshi. Ya gama ga mulkin lafiya kuma Allah zuwa ga man Allah musu ya yi tazarci. Amin. Allah ka taimake mu da taimakon ka Allah. Allah duk wani shari da bala'i da masuwar azab da tashin hankali wanda ke cikin wanga mulki na Murtala Allah ka kawo bana da shi. Amin. Kawo mana zaman lafiya da ci gaban ƙasa ga baki daya. Murtala A Kabir Allah ka taimake shi ka bashi ikon kyautatawa mutanen da zai mulka. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الله kuma talaji amin Allah ya kiyaye shirku Allah ya sa mai jin kan talakawa Allah mai ma da talakawa ne dan ma je wurin shi Allah alƙawari don Allah dai kaka manta da ayyuka ce saboda Murtala A Kabir mai kirki ya re to na gode samu eski sai an jima